Wato Alhaji, kuka ba shine maganin wannan halin da ka shiga ba. Addu'a da neman taimakon Ubangiji shine kadai zai iya yi maka wannan halin da kake ciki. Amma ba wai kai ta abu ɗaya ba. Kai ta abu ɗaya kuma kai ba yaro ba. Alhaji haka ne, ka fawwala ma Allah komai. Allah majibancin bawan sani. Addu'a za ka yi, Allah zai yaye maka wannan bakin ciki da kake ciki. Mun saba da hajjiyata. Mun shaƙu da juna. Mun yi zaman amana. Ba ta taɓa ta min rai ba. Lokaci guda na waye gari. Na duba gaba na duba baya ban ganta ba. Gaskiya ba na jin zan iya rayuwa babu ita. Wannan jarabawa ne Alhaji Hudu, ka yi haƙuri. Allah bai taɓa ɗorawa rai abin da ya fi ƙarfinsa. Idan ka yi haƙuri, za ka ga bayan komai. Ka yi haƙuri. Yanzu Alhaji ya za a yi da yarinyar nan kenan? Ko za mu yi ta can dangin iyayenta ne? Ina ba zan iya rabuwa da hajiya ta sannan rabu da takwararta ba. Dole ta zauna a tare da ni. To amma kuma hajjin yani ai ta yi kankanta jiya. Idan kuma baka rabu da ita ba za ka yi da ita kenan. Zan nemi wata ta riƙa shayar da ita a cikin gidan nan. A'a Alhaji karka ce na muku katsalandan a cikin maganar ku. Idan babu damuwa ni zan zauna in rike ta har zuwa lokacin da kaga ya isa. Amma Baba Lami kada ya zama kamar na yi miki shishigi. Ke da baki da wadataccen ruwan nono da za ki shayar da wannan karamar yarinya haka. Ai yanzu zamani ya shigo da abincin jira-jire gashi nan da su madara da sauransu. To Alhaji, ka ji abin da ta ce. Haka ne. Na yi da zanin baki ita. Amma da sharaɗi daya. Sai dai har zaki zauna a gidan nan. Ba komai. Ba komai zan da in zauna. Allah ya raya ta ita kuma Allah ya ji kanta. Amin. Humaira, a'a. Na'am. Kina ji na kika shiru kai kyale ni ko? Ina ma baby na kwalliya ne. Baby? Ki ajiye ta ki zo in miki wanka idan aka gama ke ma sai ki je ki shirya ta. Inna, kar ta yi min kuka fa. Wani irin kuka kuma? Ba za ta yi miki kuka ba. Ai dadi ya ce zai siyo mata alawa. Assalamu alaikum. Wanda zuwa. Yawa sannu. Kasuwa ma baby na chocolate ɗinta. Mai rabon da ke da abinki. Ai bai ba ta sha chocolate ba sai dai ke ko? Tana ina. Na siyo miki. Amma mu je ɗaki sai in baki kin ji? A'a inna ta ce za ta yi min wanka ka ajiye min. To ba damuwa. Idan ta miki wanka sai ki so ki karba kin ji? Kai ma ka bari inna ta ma wanka. Mai rake. Inna ba za ta yi min wanka ba. Kin ji ko? Yawwa sai kin zo. Gatan baba, gatan baba. Umaira. Hai. Dadi ya naga idonka da hawaye. Kuka nake saboda kin fada a jikina. Kin san fakin da tsanani ko? To ka yi hakuri ba zan ƙara ba ka yafe ni. To shikenan kin ji? To ina chocolate ɗina da ka so. Na kawo gashi nan ma. Na majira nake ki zo in baki ko? Gashi. Yau wannan kuma sai in bawa bebin taki. Ko? Gatan baba, gatan baba, gatan baba, gatan baba, gatan baba, gatan baba. Yau, Umairan baba. Ya.
Kwallo kuke ne? Alhaji muna kwallo ne kashi wani. Cewa zaka shi ka iya sosai. Alhaji kila. Daji bai iya ba, so uku ina cinye. Alhaji ni nan da kake gani tsohon dan kwallo ne. Sanda nake tashi turawa da bibina suke yi. Na je kasashe da dama. Kaga na je Chadi. Na je Niger. Na je Kamaru. Duk kwallo ta kai ni. Wannan yaron Pele da shi da Maradona su nake ba takalma na suke kashewa lokacin da nake a wannan kwallo ai su suke karasa kashe shi su karasa kashewa to sai ki kara himma ki ne kin ji barin je ni sai na dawo masha Allah a dawo lafiya a dawo lafiya wato Alhaji zuwa yanzu ya kamata ce ka rungumi kaddara ka miƙa Allah komai ka fitar da matar da zaka aura saboda zaman ka haka bai kamata ba. Alai abba a halin da ake ci gaskiya ba zan iya ƙara aure ba dan komai ba ina tausayawa halin da yarinyar nan za ta tsinci kanta za ta iya tsinta kanta a cikin wani matsanancin hali idan na ji na aure wata matar ta yi in matan nan ta haihu ta rika nuna bambanci tsakanin 'ya'yanta da ita ka kuma ba zan so haka ba wannan shine babban dalilin da yasa gaskiya bana tunanin cewa zan yi ƙara aure har abada. To akwai wannan ma amma Alhaji ya zaka yi ka zauna haba Alhaji dan ka fada ramin so kuma sai ka makance ka ƙiji ka ƙi gani ba komai ba zan ƙara aure ba kuma in Allah ya da ba abin da zai faru abin da ke so ka riƙe kenan a ranka zan kula da kaina zan kiyaye. Yanzu kai haka ka zaɓa a ganin ka haka ya fa wajenka? Ba shi yafi ba amma ba ni da zaɓi hakan dai kamata in yi. To tun da ka ce haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya wuce gaba. Yanzu kai addu'a ko kai fa wannan addu'a ita tafi alkhairi a gare ni ya maganar mutum na ya turo kuɗin nan ne kuwa? Wannan fa ba zai bayar ba dole sai an yi artabu da shi dan ni ma abin da nake tunani in har muna so mu same da muke so sai mun fito masa ta bayan gida. Shikenan za mu ɗau mataki a kai. Ina kike ne? Ki yi magana. To kin gudu kenan? Ina kika yi? Ina kike? To Humaira! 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 Na'am. Ko kuma wani sabon salo ne kika samu alwala da ruwan sawa. Ya haƙuri inna. Wato gaya miki. Lemuna ne da ke ɓoyewa a can cikin kicin saboda kake ɗauki da shanye. Lemon sai ka ce wani abin arziki? Kin ji kuma ina da wata magana.
Lemu ba abin arziki bane? Saboda fa tsabagen kwaɗayin bera ake saka masa magani a cikin daddawa ake ajiyewa. Tsaya ban gane ba me kike nufi? Ni ba abin da nake nufi. Yanzu dai ki yi haƙuri. Wai lafiya kika ishe da kira kamar wata sabuwar makauniya? A'a, babu komai. Dama tunda haka ne ki je ki rike abinki ni ma in rike nawa. Allah sarki. Ni fa kin san komai nawa, amma kin gani ban san komai naki ba. Kin ga idan kika gaya mu ai shikenan ko? Har na kama ki? Kin ga in dai lemu ne gashi amsa na baki. To shikenan, dama wata magana ce nake son in gaya miki. Ba wani abu bane ba, babanki ne ya bar kuɗi a baki wanda kika ce zaki je ki yi shopping ko? Ni wallahi na ma ɗauka maganin tafiya Saudiya mu ce wallahi ya amince. Ba ita bace ba, domin kin san dai ba zan iya gaya mishi ba kuma ban faɗa mishi ba. To shikenan. Insha Allah idan gida daga tafiya ni zan same shi mishi magana. Nawa ya baki kuɗin? 50,000 ne. Ina kuɗin suke? Suna nan a ɗaki. To yanzu kin san me za ki ajiye a jikinki idan tashi tafiya sai an shi kuɗin ko? Shikenan. Yanzu dai bara in shiga in yi wanka saboda gaskiya zafi nake ji. Yar ba. Sai ki bari ki dauki lemon ki ba. Allah ya yi dai rabo. Ana liman. Ya ka zan sha. Ka sha ɗaya, ni sha ɗaya, ka kuma shan ɗaya, ni sha ɗaya, ka sha ɗaya, na sha ɗaya, yanzu wallahi sai ina da sauran ɗaya. Dan Allah ka bari. A kada mu ya gargaɗi. Ka bari mana. Iro, za mu sai da hali a garejin nan. Kaga dai ba wanda ya sanni anan. Wallahi kai suka sani. Sai in rungume ka mata kokuwa. Da kaskan in matsa ma ka zo da wuka. Yawwa ko kai fa. To ce kai banda ma da yanayi. Ai na fi ƙarfin kankana wallahi. Na kankanan ma wahala take ba. Ka san me ke faruwa a ƙasar nan kuwa? A rayuwar ƙasar ne wato nan ta jama'a. A rayuwa ne a kashin kankana, ai ba kashin kankana ba, kashin dankali. Kullum kawai na sama ne yake danna na ƙasa. Babu tausayi ga talaka, babu komai. Yanzu mu kaddara a ce an baka shugabancin kankana, ai shugabancin ƙasa a garin nan. Ya za ka yi? Ba ka da hankali. Wai ni ma kake tambaya. Ai wallahi in dai aka sake aka bani shugabancin ƙasar nan na wuni ɗaya, wallahi sai na kwashi kuɗin da har abada ba zan yi talauci ba. Allah Iro, ka ji matsalan ƙasan kenan. Kullum talaka ya zama corrupt, shi mai kuɗi ya zama corrupt, mai mulki ya zama corrupt, kowa da kowa corruption kawai. Kai, amma wato ka san wani abu, ni da Allah zai sa in zama wani ɗan majalisa ko sanato ko shugaban ƙasa, to zan yi ƙoƙari in ga na yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma san yadda za a yi in kori corruption a ƙasar nan. Ya ji zancen banza, dan baka ya kanka a wurin bane. Mu Allah ya sa ma mu kuɗin kafin ƙasar ta gyaru. Allah. A in ta gyara ya ba za mu yi ba. A'a, Iro. Allah shirye ka. Kana da matsala Iro. Ai in gaya ma mutane abin da suke yi. Hajima ina ta magana ashe. Iro. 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 Ka ga wata dabino. Ka ga wata dabino. Kai. Ka san wani yare ne? Kakanta kuwa? Kakanta? Ai babanta Alhaji Hudu babu wanda bai san shi ba a garin nan. Ba karaman mai kuɗi bane kuma babban ɗan kasuwa ne. Yarsa ce ai. Tana da miji ne? Su ƴaƴan masu kuɗi na ruwansu ba sai sun zaɓa ba. Allah Iro. Allah. Ka amma Allah ya tsine. Allah ya tsine Iro. Iro Allah ya tsine. Ya tsine me wai? Ya tsine ma talauci. Kai ba dan talauci ba Iro. Ai da kuɗi a aljihuna babu abin da zai hana in je in tare yarinyar nan in mata magana. Kuma na san dole za ta saurare ni ko don masu nauyi da na zo da su a aljihu. Ai hannuna ne. Ai wannan yarinya wallahi in ka sake ka kula ta. Kaga wayannan bodyguard din da suke binta saboda tsananin son mahaifinta yake mata.
yasa ka ta kula wani namiji wannan da kake gani in kai ta Allah za ka sha wahala ba Allah to amma kuma ka san wani abu ka san Allah idan da ina da kuɗin babu abin da zai hana ni zuwa gurin ta ko ma me zai kai babu ma abin da zai faru kai ka san wani abu ne ba zan da maka rantsuwa ba amma ai ina ga wannan injiniyan ai zai san gidansu yarinyar ai to dole in je in same shi ya kwatanta min inda gidansu yake in je in zauna a kofar gidan ko ini zan yi wallahi sai na ga ta fito kuma sai na tare ta na mata magana kai ko ban ganta ba ko mai gadin gidan nasu na gani na san wallahi zan ji daɗi a raina walantana ma na san sai na ganta kuma sai na mata magana ai da soyayya zan je mata ai ba da faɗa ba zaginta nayi balantana su da ke ni kankana ba ta ma wahala ba Allah ya raba ka da wahala saboda ni dai gaskiya na san zaka sha bakar wahala bakar wahala in dai wahala ta soyayya ce mu kada Allah ya raba mu da ita Allah ya hada mu da ita ɗan shofin sannun ku Hajiya ina. har kun dawo Wallahi mun dawo wallahi. sannu yawwa ko Kadda ya ci har yanzu abba na bai dawo ba. bai dawo ba Kuma gaskiya yau gashi ina son ganin sa ba? ai kuma sake samu ganin shi ba Dan me yasa? baya nan ne yayi tafiya ɗazun nan muka waya da shi yake ce mun wani taro ne na gaggawa ya taso musu don haka sun wuce ma kuma indiya To yaushe ce miki zai dawo? gaskiya bai kai mun ba To shikenan Allah ya da shi lafiya ni bara in shiga daga ciki. amin dan san ma aiki to wai ina kayan kuma to shopping din Yana mota direba ne shigo da to shikenan so kikiya ba idaniya ce ta hange zuciya sai ta rakata da hanzari ne mata dubi tsokana baki gane ba kai ka sani ta matsayi maka ja daga nan gurin ba zan yi riko ba ka daina kallon fuska ta zuciya ta ka tana so ka bar ni dan ta yi maka zaɓi sai ka je ba za na hana ba iya tunani ke cikin jikin sani ban gane ba batun na canza zuciya ta yi min hari ki kau da kishin kallo na yakin gani can ta matsayi ma idaniya ce zuciya ke take tuni ban gane ba na kulle zaɓi ke ɗaya zan riga ban canza ba kai ka sani ta matsayi maka ja daga nan gurin ba zan yi riko ba ka daina kallon fuska ta zuciya ta ka tana so da hanzari na yi mata dubi tsokana baki gane ba a baki ne zancen da kake ta san faɗi a zuciya wata za ka riga ka ba maɗi a zahiri ka ziga ni kana ta yin kiɗi a yau ka san da wuta da ruwa ko ba haɗi a dan ido na ya nuna na gani ba shari karki guje mini na yi kiran kiki waiwayo ban so kiki ya ba idaniya ce ta yi hange zuciya sai ta rakata ka bar ni dan ta yi maka zaɓi sai ka je ba za na hana ba ina ta yin lallashi kin kira ban gane ba zato ki san laifi ne karki tunzira abinda nai duk sai ya wuce ki hakura can ta matsayi ma yau karki sa numfashi yin mugunta ban gane ba ina zaton dai nan bar yaudara baki ɗauran ba kai ka sani ta matsayi maka ja daga nan gurin ba zan yi riko ba ka daina kallon fuska ta zuciya ta ka tana so da hanzari na yi mata dubi tsokana baki gane ba
karki guje mini na yi kiran ki waiwayo ban so ki kiyama idaniya ce ta hange zuciya sai ta rakata da hanzari na yi mata dubi tsokana baki gane ba ina zaton kallon da kayo kana nufin da so alama shi ya sani korafi mai bakin ciki na jirai tamkar zubar dafi da na ji kai kira kunne na dukkan rufe na ji na rike wasan da kake bazan so ka kara karki guje mini na yi kiran ki waiwayo ban so ki kiyama idaniya ce ta hange zuciya sai ta rakata ka bar ni dan tai maka zabi sai ka je ba za na hana ba anya an gama na daina sai ki hakura na ji na rike zan zo ma ni shawara karki damu aiki ɗaya cikin wuce tara zan riko na girma gunka na kara hattara in gani da ke a guri ɗaya ai ba zan ki na dara ba kai ka sani ta matse maka ja daga nan gurin ba zan yi riko ba ka daina kallon fuska ta zuciya ta ka tana so ka bar ni dan tai maka zabi sai ka je ba za na hana ba karki guje mini na yi kiran ki waiwayo ban so ki kiyama idaniya ce ta hange zuciya sai ta rakata da hanzari na yi mata dubi tsokana baki gane ba To, rayuwa ce ke san kana naka Allah yana na shi ne. Gaba ɗaya kun ɓoye bit. Ko ɗuriyar ku ba a ji ba kwa neman tun da aka wasu. To, rayuwa ke mai san kana naka Allah yana ya haka yi. Wallahi lafiya. Allah. Kwana da yawa saduwa ta yi wuya. Wallahi sai alkhairi Ibrahim. Wai kina ina ne yanzu? Wallahi ina Zaria. Zaria? Biyu Zaria kenan ko? Zaria. Daga Daga dawowanka? Wallahi. Allah sarki. Ai ina nan ka san final year ina nake ciki masu kuma nake karantawa. Ayya ke yi rizari. Me haka wai dan Allah da Annabi ku bari mana me haka dan Allah dan Annabi. Me haka wai. Shiga mota. Shiga. Kake mun rashin kunya, kake mun rashin kunya. Ba ki ba zan san wannan. Ko yaran baba na ne ba ku. An so. London take kira. Sakatare jiran na kungiyar kawancen NATO an da zira su da ka da Allah ka mutane ta aji kai haka ake a garin ku za ka zo shiga gidan mutane ka shiga ba neman izini to ni ba ziyara na zo ba ziyara gurin wa gurin Humaira wa Aisha Humaira ko ba nan bane gidansu kai kuma awa za ka ce ka zo gurin Humaira ko dai ka zo karban sadaka ne to in ma ka zo karban sadaka ne sai ka shiga kanka tsaye ba neman izini wai ina zuwa malam wai ina ruwanka da abin da na zo yi kawai ni na zo gurin Humaira ne nace maka in za ka bar ni in shiga ka bar ni in shiga da Allah kai wallahi ka bar nan tun kafin wannan katon mara dariya ya fito ya ganka ya fata da kai shege kai kamar rubabben gwanda ni kake zagi an zage ka kai abin da za ka yi nace an zage ka ka gane ne abu da Allah dan taimaka mana ka bude min dai in shiga in ganta da Allah ba zan ce ba za ka bar nan ba ko ina zuwa nace ma ina zuwa ai ba na sai ka zo mu ba dai ta kamar ka rashin kunya ba na fi ka dan yama kana fama da ido kamar an kada kwai a kwalba
Shaƙi. Ai dama Bahaushe ya ce shaƙi na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. Ai da ka tsaya da na nuna ma iyakarka. Shashashan banza shashashan wofi. Ka dawo ka gani gobe. Ya aka yi ne uban soyayya? Ya labari? Yiro, har ka dawo? Na dawo. Amma ya na ganka cikin tunani ne, ko dai ba dace ba ne? Dace kai. Ai dama na gaya maka ai mai wuyan kawai in je mu haɗu da ita. Inda muka na tabbata inda za ta saurare ni kuma wallahi sai na mata magana. Yanzu kana nufin ka je gidan ta fito har kun yi zance kenan? A'a, ba mu haɗu da ita ba. Amma dai na je har na ga gidan. Kaga duk lokacin da na tashi kawai da harat kawai gidan zan je in shiga. Ka ji zancen banza. Ni na ɗauka ma ka je har ta karɓe ka hannu biyu. Ka ce baka gama fige kazan wahala ba. Wallahi tallahi na san dama yarinyar nan ba san ka take ba. Kokari kake kana cusa kanka inda ba za ka samu karbuwa ba. Ni dai ina raba ka. Wallahi kar ka je inda za ka sha wahala da wulakanci. Kai, Iro, ka san Allah gaba ɗaya waɗannan maganganun da kake wallahi ba na gane su. Babu abin da nake gani sai hoton yarinyar nan a idona. Wallahi ita kawai nake gani. To, Allah ya sa a dace. Ina ma dace. To, ka san. Umaira, ina za ki haka da sassafe? Wallahi yau ina so in fita unguwa ne ina. Amma dai kin san dadin ki dai hana ki fita sasa kai haka ko? Inda ba ko inda zani iya kasan dan zagaya cikin unguwa ne fa inda na gaji da zaman gidan ne. Tare za mu tafi. Kai da wai. Da ne magana nan ka gana kira sunan ka? Kin taba fita daga gidan nan ke kadai? Kin taba fita ba tare da wani daga cikin mu ba? Ban taba fita ni kadai ba ko? Amma yau ina da zan fita kuma ni kadai zan fita. Aiki. Ba inda zaki je ke kadai. Kin taba fita wai daga gidan nan ne ke kadai? To wannan karin ni ba zan kyale ki fita ke kadai ba. Kai ba kya gudun in kyale ki fita wani abu ya je ya same ki. Bakin kai sar danyen kashi in gaya maka. Kuma zan fita. Kuma ni kadai a cikin nan kuma zan je in dawo lafiya. Akan me zaka dinga bina kaman wani jelana? Kake manta aikin da mahaifinki ya dauko ni in yi kulawa da ke daga ni har jama'ata. Aikin da muke kenan. Dan haka zan dau mataki a duk wani abu da zaki yi ba tare da daukan wani shawara ba. To wallahi tallahi idan ka ƙara yin wata magana ko sai na kulla maka sharri a wajen dadi bara ya dawo daga tafiya. Akan me ni da kai an daura mana aure ne? Mata da miji ne ni? Da kai? Da duk inda zani je sai ka bi ni? Akan me? Da Allah malam tsaka bani waje. Wani dama Umaira ta iya mota ne? Ta dai so mai iyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya rufa asiri to. Amma fa yarinyar nan ta fara min rashin kunya. Ba rashin kunya bane ba ya hakuri. In ta saki dan dau mataki a kanta. A'a, kakka so ma. Kai ku taimaka mai, 'yar uwata ce wallahi. Ku taimaka. Ma likita ya jikin nata dai? Alhamdulillah tana samun sauki, sai dai kasan da yake akwai 'yan ƙananan rauni a jikinta. Babban abin da ya fi damunta dai shine buguwa, amma insha Allah za ta samu sauki. Subhanallah.
Hajiya, har kin farka? Kai ka kawo ni asibiti? Ni na kawo ki. Akwai abin da kike da bukata ne? Babu abin da nake bukata. Ayyo Allah kaina, da Allah ka kira mu likita, wallahi kaina kamar zai fita daga jiki da. Lafiya mallam zaka shigo mun office ba salama? Assalamu alaikum ya haƙuri Allah, wallahi wannan ke din gaba daya. Wa alaikum assalam, lafiya? Ba lafiya ba, an gaida dai. Wallahi mara lafiyar nan da na kawo ne asibitin nan. Cikin nata ya dan tashi sai na fita in je in kira likitan da yake duba ta. Kafin in dawo sai na neme ta sama ko ƙasa na rasa inda ta yi. Shine nake bubbuncikawa ko. Kwantar da hankalinka, fishin ɗinka tana nan ba inda za ta je. Alhamdulillah, to da Allah a kai ni inda take domin in ganta. To a gaskiya ban san inda take ba, sai dai ta bada sako in baka. Gashi ta ce in ka zo in baka. To amma ya aka yi ka samu wannan saƙon? Wato ainihin shi wannan saƙon ki da baki lafiya yana kin fito kuma? Ya haƙuri likita, amma gaskiya ba zan iya komawa cikin can ɗakin ba. Ka gani nan yanzu daga nan sai gidanmu. To ke banda abinki kin tabbacin an ce patient ya sallama kanshi ba tare da an sallame shi ba? Akwai dalilai da yawa wa'inda ba sai na gaya maka su ba. Ni dai kawai ka kyale ni kawai in tafi gida.
Amma kin san yin hakan saba dokan wannan asibiti ne ba tare da majinyacin ki ba. Ni dai abin da zan iya gaya maka shine wanda yake jinya ta ba muharrami na bane. Da Allah ka kyale ni in tafi kuma in yazo ka bashi sakon nan. To shikenan. Amma kina jin zaki iya tafiya haka? Insha Allah. To kaji na kai. To na gode ba. wanda ya aka haka ta faru alhali kun san cewa yarinyar nan ba ta fita yawo kuma ba ta ba barin ta haba mai gadi yanzu saboda Allah ni ba ma haka ba tukunna yadda ƙasar nan ta riga ta rikide ake kama 'ya'yan manya ana yin garkuwa da su shine abinci yanzu idan Alhaji ya dawo ba fata ma fa nake ba idan Alhaji ya dawo yanzu saboda Allah aka da wani ido za mu kalle shi ko kuma me za mu ce mai a idan laifi sanda ta yi niyyar fita ne isa ke baki hana ta ba shi kuma wannan katon da baya dariya ko da yaushe kamar wani dodo mai isa bai jajirce sun fita tare ba to yanzu kan alhakin kula da ita a kaina yake saboda Allah idan za ta fita waje to ni me nawa da zan fita duk wannan surutun da muke duk ba shi bane kamata ya daga ni hakku mu tashi mu fita mu neman yarinyar nan in Alhaji ya dawo gidan nan bai sami yarinyar nan ba daga ni hakku kashin ku ya kashin mu sai a'a ku fita dai kai da ita ni ne na wanda zan sa kaina ikon Allah ina lillahi wa inna ilaihi raji'un ina kika shiga me yasa beki na tsari ne na bubbuge da ciwo shi yasa ban ta gida hasari hadari accident tun safi to wannan shine karo na farko kuma karo na ƙarshe gaskiya da zan sake barin ki fita ke kaɗai daga gidan nan ko me zai faru sai dai ki haƙura da fitan da zaki ban ga amfanin mu ba kenan gaskiya sannu Hajiya shiga da ita ta samu ta kwanta ta huta kuma kin san motar nan dai ba iya ta Allah mun gode ma Allah sannu Allah mun gode maka Allah abun godiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haba ai wallahi ni fa yanzu na ji na so masan yarinyar nan babu abin da zai sa in ji sun ta ya fita a raina dole in je gidansu ko da kuwa hakan yana nufin zan wahala ne kamar yadda ta faɗa wallahi sai na ji gaskiya ni dai da za ka ji shawarata da ka fita harkar yarinyar nan kaya abin da yake gabanka amma ko da yake an ce mai rabar shan duka ai da ma bari ba ta magani mai rabar samun abu kuma ko da yana birnin Sin ne sai ya dawo ya samu ka san da haka kai da kake faɗa wannan abin dan baka ga me ta faɗa bane a cikin takardar nan ni ya za na sani tunda ba layi na bane to kai gaskiya to amma gashi ka karanta ka gani ka dai ji abin da ta ce daga ƙarshen wasiƙan nan ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu wallahi za ka sha baƙar wahala ko kuma ka riski kanka a wani tashin hankali nan gaba iro idan fahari yarinyar nan za ta saurare ni in har za ta kula ni to ni ko ban ga abin da zai hana in tsaya in yi mata magana ba saboda na riga na alƙawarin ni ba zan ba zuciyata kunya ba ko da ko za a yanka ni ai ba ma sai an yanyanka ka ba wannan kattun da suke binta wallahi na tabbata an suka kama ka jikinka sai ya gaya maka wallahi kai kake ganin su ni ba sa gabana ko kaɗan ba na ganin su tunda na riga na samu abin da nake so kam ai babu wani abu kuma ai to me ka samu da baka tsoron su na samu ƙarfin gwiwa shikenan dama an ce duk wanda ya ce zai haɗe gatari to ka saka markota
Allah ya kiyaye. Ba ƙota kaɗai za ka sakar min ba idan na tashi haɗiyan gatarin. In ka tashi ka danna ƙotan ciki in haɗi gaba ɗaya ba sakewa kaɗai ka danna